zo mu sasanta ba za mu shirya ba ki taimaka min ni dai ka daina mamina na daina halayena domin kina shiryo ko babu kai a jikina na san da zan rayu wai kin manta alƙawarin da mun kai tare da ke ka daina ta da min domin ku kai sanki sanki zai mini illa karki sa na zama mai jinya ban ji ina ra'ayin dawo da san ka zuciya ba zo mu sasanta mu raina sa'in sa na gane in baki ba za na rinsa ba babu ni ba kai ka daina ma bina na nisanta da kai ba za mu shirya ba bacci ya so ya kaurace min a dalilin rabo da ke gurbin kewa za ta mai min ba ni da tamkar yake dan Allah ki tausaya min ki jani kusa da ke mu kore duk gawa mu gyara soyayya to ni ina zan je in ba ki tare da ni ya zan na tantance wa za ya damu da ni kullum a ko yaushe hotonki na nan a kusa da ni shine abincina sannan kuma shi kaɗai banke wa zan so ki taimaka min ki yafe kurakuraina in har ban ganke ba ba za na aikata komai ba zuciya ke ma na daina ƙaunar ka zan iya rantse ma ba wata alfarmar da za na iya yi ma ka naɗa tabarmar kunya ka ji Allah ya fi ma ba yau da ni babu ni babu shi tuntuna mun raba hanya da shi ko da da tsautsayi ya gifta ni ba na so na yi gamo da shi ka so ni ka so ƙanwata raina ba zai lamanta ba soyayyata ka san ba za ka yi samu ba na dau amana na baka domin na yarda ba za ka cutar da zuciyata ba kana shaida ba wata kalmar da za ta kwace ka kai shiru sauda sai ni da kai mun yanke alaka ba za mu sake ba ki taimaka min ni dai ka daina ma bina gaskiya ce take sa mutum ya yi wa kima ƙarya kuma na sa a rasa duk dama babu ni babu kai maso ni karkaso ma ni da yaya ta ba za ka haɗa miki shi ba ka rasa ni ni ma ka rasa ni sasanta mai raina sa'in sa na gane